ka yi ma bakinka haka, yasin sau 3, yasin yasin, alfarma annabi da alqur'ani kafa 3. ka ambaci wanda kake da buƙatar karɓar wani abu a wajensa, kawai ka tafi ka tunkarai, kana tunkara inda yake, sadda za ka bashi hannu ku gaisa cikin zuciyarka, wallahu galibun ala amrihi, wallahu galibun ala amrihi, wallahu galibun ala amrihi, kannan ka saki hannunka. Kana sakin hannun ka tambaye komi kake da bukata, alfarma annabi da alqur'ani, Allah zai yassare ya cika ma muradinka. Daga Sayyidi Ibrahim. A buga lakin da shiyarin ai comment da talatin manzon Allah.